Barkanmu yan uwa da haka. Barkanmu kuma da saduwa yau a wani bidiyo da nake so mana akan wato farashin pi. Shin kan farashin pi nawa ne? Saboda mutane da dama sukan yi ta tunanin nawa ne, wa'innan su ce kaza ne, wa'innan su ce kaza ne. Amma dai babu wani farashi da ya taso daga wato su official na Pi network suka yi bayani ga farashin pi. Wanda sun bar haka ne saboda wato pioneers, ƙungiyoyi da dukkanin wani wanda shi yake mining pi kowa ya yi farashi har farashi ya zo ya daidaitu ya zama farashi ya zama guda ɗaya. Wanda hakan kuma yake nufi da decentralization, wato wani abu wanda babu wani mutum ɗaya da za a ce yana da shi ne yake da control, shi ne yake da ce akan abun. Wanda mutane ne za su haɗu su tabbatar da cewa wannan abu ga farashin shi yanda su suke so, ba yanda wani yake so ba. Na ɗan yi zagaye a social media da duk inda ya kamata in ɗan bi in shiga in fita. Na yi bincike sosai akan farashin pi da yake gudana a duniya. Ku biyo mu za ku ji yanda na yi bincike da kuma yanda farashi na sassan duniya ya kasance. Ina fatan za ku yi subscribing a wannan channel ɗin saboda ku dinga samun wasu bidiyoyi akan abubuwan da muke yin bincike a kai. Kuma muma hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu dinga ƙoƙari akan wa'innan abubuwa. Inda akwai wani buƙata ko damuwa ko kuma gyara, mutum zai iya yin comment a ƙasa. Mun gode. Farashin pi da yanda ya tashi a duniya a matsayin P2P saboda ba a fara transaction wato P2C ba, wato pioneer to commercial ko kuma company. So yanzu dai ana yin farashi ne, ana saya da sayarwa ne a tsakanin mutane wato guda biyu. Wanda za su tura, ka tura a wallet ɗinka ko kuma a tura maka in ka sayar da kaya. A ƙasa na farko wanda suka fi kowanne farashi na ƙasa su ne wato Philippines. Wanda farashinsu suna saya da sayarwa a yanzu yawanci pi ɗaya a matsayin dala ɗaya. Wanda farashi na ƙasa na biyu wanda ya kama a Taiwan, wanda su kuma suna saida kowane suke sayan kaya a matsayin kowane pi ɗaya a dala 21. Wanda in muka je kuma Malaysia su ne suke je kamar na uku, wanda suna amfani da pi ɗaya a matsayin wato dala 70. Amma kafin in ci gaba, duk da haka a ƙasashe da suke da bambanci haka, kowanne ana samun kuma wanda suke sayan kaya da pi wato a matsayin kowane pi ɗaya a dala wato 314,159. Amma dukkanin kowa yana da daman da zai saya kaya da pi ɗin shi, wato ya ma wa pi ɗin shi daraja, ya sayi kaya da shi a matsayin yanda yake so. To ganin cewa akwai farashi da kai kake so ko ni nake so, ba zai yiwu a ce dole sai kowa ya bi wannan ba. Tunda kowa yana da dama akan abun shi. Amma dai mun sani zuwa gaba dole dai wato kasuwan Pi network ta fitar da farashinta da kanta guda ɗaya. Abin da nake nufi kuma a nan shine yanayin saya da sayarwan mu shi zai zo ya daidaita kanshi da kanshi. Saboda ba zan sayi kaya a shagon nan da arha in je in saya a wani shago kuma da tsada, a ce kuma na ci gaba da zuwa shago mai tsada ko kuma alhalin akwai shagon da za su sayar min da shi da arha ba. To in kuwa na bar shago mai tsada na je ina saya a shago mai arha, su ma shago masu tsada dole ne su koma su dinga yin arha saboda mutane su ne kasuwa. In mutane ba za su je ba, kayan sai dai ya lalace.
To ƙasa na uku shine Vietnam. Wato ƙasan Vietnam su ma suna sayan kaya da Pi mafi yawa a matsayin dala 450. Wanda ƙasa na hudu a yanda na tsara shine Koriya. Wanda Koriya kuma suna sayan kaya da Pi ɗinsu a matsayin dala 760. Wanda in kuka duba kamar yadda na riga na san da yawa sun gani, wasu kuma ba su gani ba, kamar Canada an yi ta yin transaction da yawa, kuma wanda yawanci transaction ɗinsu sun yi transaction ne akan kowane Pi ɗaya a dala 314,159. Wanda haka Najeriya su ma sun yi ta yin transaction da yawa da yawa, wanda transaction wanda ya fi kyau a Najeriya shine transaction wato saya da sayarwa wanda aka yi amfani da Pi a matsayin dala 324,675. Wanda ƙasan America su kuma su ne suka fi kowa ƙoƙari, wanda sun yi saya da sayarwa da Pi a matsayin kowane Pi ɗaya a dala miliyan 1. To kaɗan kenan daga cikin ƙasashe da sashen duniya da na kawo mana saboda mu ga menene Pi zai kasance a zuwa gaba. To ina so ku sani dai dukkanin Pi da kuke da shi ba lallai mu ƙara samun kamar shi ba, kamar yadda na yi a bidiyo na baya, kuma za ku iya duba a bidiyo dina wanda za ku ga akwai bidiyo da na yi shi akan Pi ɗinka ya tafi kenan. Wanda na yi magana sosai akan Pi, akan yanayin Pi yanda yake ƙarewa, yanda ba za ka iya samun wani Pi ba bayan wanda kake da shi, ba za ka samu kamar shi ba, zai yi matuƙar wuya har a gama wani mining na Pi, in za a iya gamawa mutum ya ƙara samun kamar wanda yake da shi. To wato wannan shine yake nuna cewa in dai haka ne, kuma in yau kana da Pi guda 500 ko guda 1000, to in ka yi wasa ka sake ka yi amfani da su a hanyar da bai dace ba, za ka zo ka ɗora hannu a ka. Ina ja mana hankali da mu yi ƙoƙari mu tanada wallet ɗinmu, mu yi ƙoƙari mu tabbatar ya samu kula da security, saboda kar mu zo mu rasa shi, kuma mu tabbatar da cewa akwai waɗanda suke scammers ne, wanda za su iya mana wayo saboda su yi amfani da wayo su ƙwace mana Pi ɗinmu. Don haka mu kula, kuma darajan Pi ba a buɗe kasuwanni ba, amma da an buɗe kasuwanni yanzu, darajan Pi kowa zai riga zai ga yanayin yanda wato farashin Pi zai kama. Amma a zahirance a yanzu babu wani farashi guda ɗaya. Da hakan yake cewa da mu kasance a wani bidiyo na gaba. Wannan dai iya abin da aka samu kenan. Sunana Yunusa Boto. Mun gode. Ini transaksi P2P ice cream Paruh Jaya antara Wan dengan Ustarai. Transaksi dah berjaya. Okey, ini buyer punya. Apa tu seller. Ini buyer. Okey, terima kasih. Harap membantu semua.